korafi suke da korafi za a neme su a zauna ko da 'yan aware din nan wannan 'yan aware wanda suka fito da sabuwar jama'iyya ta 'yan aware wanda suke tunanin cewar munan ba a baki Allah ya taimake ka akwai jam'iyya ta 'yan aware akwai ta mana to duk wace kowa kai baka san jama'iyyar 'yan aware ba wanda suke ba abinda suke sai kashe mutane mu ka kai albasa an buge ka kai shanunka an kashe shanu an kona mota ka je ka kai kaji ko dan tsuntsaye an ci mutuncinka ka sha da kyar wasu ma duk sun kashe mana mutane to su ne wa'annan irin ko su wannan masu kashe mana mutane yan aware za mu iya zama da su mu tattauna mu ga me za a yi in sun yarda shikenan kuma ko a wani bangare wanda iya da zai ajiye makamansa a zauna lafiya kuma a zira ido a kansa shikenan a yi wanda ko su yadda ba to dama an yi tanaji hukuma ta kama su a kai su wurin hukunci wannan shine tsarin da muke da shi kuma duk duniya ma ta yarda tunda na je faranshi na nuna wannan littafi sun gamsu na je america na nuna in Allah da nan da yan kwanaki kaɗan zan tafi ingila muna sa rai ma har kasashen asia za mu je kafin a yi zaɓe akwai muna da invitation da yawa don mu je mu yi magana da su to amma mu siyasar mu ba a sama take ba shi sa muke yawo muke ganin talaka suke ganin mu abin tausayi da inda mata ga sunan za a ga wasu sun fito ma daga ɗakunan su sun fito maza ga sunan ko ina in banda nan ma Allah ya sa da arziki ga noman rani da sauransu wasu guraren ka soma abin za ka fara hango a jikin mutum a wuyansa kashi ya tsotse saboda babu vitamin ba abinci ba komai a halin da ake ba sana'a to duk irin wannan abubuwa ne wanda muke so in Allah ya yarda mu zo mu gyara shi saboda shi tsaron nan da kai magana yana da rassansa na farko tukuna mutane ba za su je su yi noma ba in ba kai noma ba talaka ina zai shiga rassansa ina dan ba za a je a so kaya ko daga Kano ko daga wani guri a zo a sayar ba kaga wannan babban matsala ce gashi nan duk inda ka shiga za ka ga matsaloli sakamakon shi kansa tattalin arziki ya za a inganta mutane ba za su yi walwala ba to duk annan shine abu na fara dama a cikin wannan littafi abu muhimmi na biyu shine maganar ilimin nan haka ka faɗi haka ilimin nan shine ginshiki dama kuma duk wanda isan kwankwasiya ko NNPP to ya san abin da muka sa a gaba shine ya za a yi 'yan Najeriya su ilimi saboda mun duba daga kanmu daga kaina ma yanzu ba dan ilimi ba kai din nan ma ba za ka zo kai mun tambaya ba ba dan ilimi ba ni ma ba zan zo nan ana mun tambaya ba da zuwa ta kila ina kauyen ma Allah kadai sa abin da nake saboda haka ilimi muke son mu cusa ko ina shi isa kake ganin shekara 8 da muka yi a Kano an yi abubuwa iri amma ba wanda nake alfahari da shi kamar ilimi a Kano ne muka gyara firamare din aka yi azuzuwa dubbai duk wani yaro mai bukatar shiga firamare ya shiga bayan mun wannan muke ba su uniform ma don su shigo bayan mun nan muke ba su abinci don su samu nutsuwa wani fa a gidansu ba abinci haka zai zo saboda haka muka ba shi abinci ba yaro sai da ya gan shi watakila ma jiri na ne mai dauke shi saboda haka aka yi kawo wannan muka so littattafai malaman mu wanda ba su da NCE sama da mutum 21,000 muka biya musu kuɗi duk suka tafi jami'o'i da manya-manyan makarantu muka je suka yi NCE ɗinsu wasu ma suna nan sun yi digiri sun masters suna nan a Kano suna koyarwa saboda haka aka gyara tsarin firamare muka gina secondary school ɗarurruka sama da 200 a jihar Kano sannan muka yi technical schools guda 44 boarding technical da gadaje da dakunan kwana da workshop da laboratory ni ma technical ne duk abin da ake bukata muka samu su saboda mu koya wa yara sana'a sannan muka zo muka dauki tsarin barama haka baran nan muka ga cewar ba alheri bace a gurin 'ya'yanmu shekara 4 5 6 7 ka dauki yaro ka tura shi wani gari kai kanka baban ma watakila baka taba zuwa ba babu wani taimako da ka baya malami ko wani abu ai ta samun matsala shine muka yi doka ma amma kafin mu zartar da dokar sai da muka duba cewar mun yi wa'annan makarantu sakandare sama da 200 mun yi technical school 44 mun yi school for Islamic studies 44 kowace local government mun mata kuma muka ɗauki malamai aka ɗauki tsari wanda yake kowa wanda yake buƙatar karatu tun daga firamare da sakandare zuwa babban makaranta kuma kai musu tanaji
to shine fa muka zo muka tara muka kuma ware su kansa masu bara na'am wa'anda ba za su iya komai ba ko kutare ko wani wata lalura duk muka sa su local government a lokacin ana ba su allowance haka duk watan duniya sai a ba su allowance bayan mun yi wannan muka ɗauko wanda suke masu lalura ma za su yi sana'a muka koya mun sana'a muka ba su jari kyauta bayan mun gama wannan muka ga cewar duk wani abin da za mu yi tsari an yi muka gayyato malamai da sauransu muka kaddamar da dakatar da ganin albarama da sauran abubuwa yan uwanmu yan Najeriya su ne mana dariya mutanenmu wanda suke masu hazaƙa suna ɓata ta akan titi su shiga haɗari su shiga rigingimu iri-iri saboda haka wannan tsari ya taimaka mana a sakandare dama duk su waye dinnan su neko dinnan su waye saboda akwai wani kuɗin da ake biya saboda shi watakila ta halaliyarsa ya samu kuɗi bai da matsala waɗansu kuma suna nan sun sata dama duk kuɗin gwamnati ne da ya kamata a yi wannan aiki ina nan a gurin su gani suke ma kowa yana da hali wannan ta taimaka mata mana jihar Kano sun shiga karatu na san abokanan aiki na sun kakara nema kaina ganau ne ba jiyau ba game da wayannan abubuwan da kake ambata da suka faru a lokacinka a jihar Kano tuna